Me ka zo yi nan Kano? Ka daga murya. Na zo aikin canza sticker. Canja sticker. Na me? Na liquid fertilizer. Liquid fertilizer. Me yasa za ka canja sticker? Previous one ya expire. Wancan ya expire. So za ku canja sticker. Ina wanda ya expire? Give us a sample. Shine wannan. Yes, sir. Ya expire yaushe? 2020. Shekara 3 da karewarsa. Yes, sir. Za ku saka wannan sabo shi kuma shekara nawa? Expire yaushe? So, shi kuma expire 2027. 2027. Yanzu wannan ya kare da shekara 3. Ha? Yanzu za ku cire wannan ku dora wannan sai shekara 4 mai zuwa zai kare. A siro da manoma masakar abinci su yi amfani da shi, kuma kun ce ma ku ba daga Kano kusa ba, daga Plateau kuka zo kuka kawo wannan kaya. Katan nawa ne yanzu a nan? Ba mu san katan nawa ba. Tun yaushe kuke wannan aiki? Na zo Jiya. Wa ya sa ku? wanda ya turo mu fasu aji. Ban ji ba. Kayan nawaye? Kayan ba mu san waye mai kayan ba. Ku nawa ne kuka zo? Mu uku ne. Kun gani. Ga sunayen ku. Enoch, the promise. Enoch, Daniel, the promise. Kai ba? Promise. Legila. Ya? Legila. Lagila. So ga shi dai kaya ne ya yi expired shekara 3 da karewarsa da lalacewarsa. An yi sabuwar sticker za ku mai da shi ku cire wannan ku dora wannan ku saka a kwali ku je ku sayar da al'umma jihar Kano. Mu kewaya mu sabon kwalaye wanda suke sabon kwalfalo mu je mu gani. Duk wannan shine duk kayan ne ko? Tsofaffin ne wani. Hasko nan hasko shi. Su ne hacca ga wasu can mako? Har ƙarshe su ne. Bismillah. Mu je can mu gani. Wancan wanda suka gyara ne. Okay, wannan ragowar Tsofaffin ne wani. wannan rago da ba a gama aikin su ba ke. Sunan da aka yi silin ɗin sa gama. Aikin sa an gama Ga ku ɗan pinkwai. ga emtin kwalaye da aka kawo sababbi. Wannan an gama aikin su kenan. Za a kwashe su a fita da su a shigar da kasuwa. In an gama wa'annan sai a ɗibo wa'incan sai a shigo. Yanzu ina trailer da take ɗaukar kaya. Hanya. Good evening, how are you? Ya aiki? Alhamdulillah sir. Ba ku yi bacci ba? A raka ina bacci raka ai ba na bacci bacci. Ya kan briefing? Baya so sama yake. Okay, baya sauka. Duk suna ciki? To. To sannan ku da kokari. Sannan ku da kokari. Shu dama aikin da daddare ake yi ne ko ta rana suke aikin silin din? Ta ranar Sai zubi. karfe 3 biyun dare ake wannan fita da shi ko? Suna ina? Ina da yake. Kullewa suke yi suke ci. Tun yi rana kuke aikin? Sai ku shiga ciki ku kulle? To shikenan yanzu nan zan masu bayani. To madalla. Alhamdulillah. It's okay. A ci gaba da kwaso su. Ka fito da su.